Inda na ce ke ce ma ki ce ni ne, ai shi tukwicin so ya wuce gauna. X2 ya bugu. Na so kike ma ba ni so mu hada ya zama kauna. Zuciya ta aminta shi da ke tafi so ta zauna. Dubi irin wahalta yadda na yi domin ki ban kauna. Zan yi farin ciki ranar da za ki kira ni mai sona. Ke fa kadai na inda na ce ke ce ma ki ce ni ne, ai shi tukwicin so ya wuce gauna. X2 ya bugu. Na so kike ma ba ni so mu hada ya zama kauna. Zuciya ta aminta shi da ke tafi so ta zauna. Dubi irin wahalta yadda na yi domin ki ban kauna. Zan yi farin ciki ranar da za ki kira ni mai sona. Ke fa kadai na inda na ce ke ce ma ki ce ni ne, ai shi tukwicin so ya wuce gauna. X2 ya bugu. Na so kike ma ba ni so mu hada ya zama kauna. Zuciya ta aminta shi da ke tafi so ta zauna. Dubi irin wahalta yadda na yi domin ki ban kauna. Zan yi farin ciki ranar da za ki kira ni mai sona. Ke fa kadai na inda na ce ke ce ma ki ce ni ne, ai shi tukwicin so ya wuce gauna. X2 ya bugu. Na so kike ma ba ni so mu hada ya zama kauna. Zuciya ta aminta shi da ke tafi so ta zauna. Dubi irin wahalta yadda na yi domin